wallahi rasulallah ba za na gaza ba gayyada amina umman babana ku kuka dau nauyin mu kaudi duk sun manta ai duk wanda ya ja ku umma ba zai lassun ba ba zan ki fadar ku dan na samu mukami ba Eji Abdallah abban manzon Allah ba dan ku ba kaudi yan jahannama ne ya shin yana namina Allah dan zatinka duk wanda ya ƙara aibata su buwayarka Allah nuna ta dan darajar ummata kar ka bar su koda da sakan ba su watse ba ana na amina in ban daga furi ne rasulu ban kyauta ya tuni bai juya duniya ya kona ta ana taɓa danginsa yanzu har ummansa Allah ka batar da maƙiyana na amina Allah dan martabar isa da buwayarka ran da nabi ya wuce al'arshinka har kuka gaggaisa ka kalli idansa Allah ko wuta za ka sa to a sakani Allah ba dan zama nake baka amsa mu ba dan yau kiɗa ba Allah ce amun kai fa gafurin ne Allah ahadin ne dadi Abdallah da ku fa bala'i ne kai iyayen annabi kamar ku ba na akuma ba kuma in suka ƙara ja da ku ba mu yarje ba dan ba za mu lafa ba a wani kotun ba mu za mu yi maganin su ba za mu gaza ba ana nan yana namina kin ɗauki cikin manzo ramagun kaunu mai gida sarkin ƙwazo kuma sarkin kyauta bai taɓa